example of strong password. Bari mu gani. So idan ka zo example of strong password gashi ne aka ce mu yi amfani da uppercase ko misali bari mu ce CBS ko mun yi amfani da uppercase misali bari mu amfani da uppercase guda ɗaya C din nan sai aka ce lower case sai ce B sai S kaga yadda mun yi combine din uppercase lower case ko so sai aka ce kuma special characters instead of musa S ina sai musa ga wannan nan sai musa menene ina take variable din nan gata nan $sign kaga ga ce CBS ko $sign ko mun sa special character sai number misali 2024 sai length din ki kuma ya kasance akalla guda 8 zuwa sama CB mun sa wannan ko CBS ko sai mu sa S din kuma babba again sai mu sa kuma and gata nan and 20 sai mu sa percent 24 misali ko sai mu sa kuma small letter sai mu sa D sai mu lissafa yanzu password din mai kai guda nawa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 mun san password guda 12 so wannan shine misali na strong password ina fata mun fahimta wannan shine misali na strong password saboda a duk wasu lokuta akan iya zuwa da irin wannan attacks kamar ya faɗa muku dictionary attack da makamantansu dictionary attack ne brute force attack ne da makamantansu su ne dai password attack so da the best method da za ka yi preventing password attack shine mai sa strong password na biyu aka ce kai amfani da use